To, assalamu alaikum jama'a masoyanmu masu kallon dambe na al'adun gargajiya da suke Najeriya gaba daya. Daga yaro har babba. A wannan lokaci ina tafiya ne cibus da wani gagarumin masoyin yar mage wanda ina ji yana faɗan maganganu da yawa akan yar mage. Na ce to amma wannan magana ya fi karfin kaina, ya kamata dai in mar tambayoyi akan yar mage da kuma yan dambe a wannan lokaci. Kana cika ku da surutu a wannan lokaci. Malam, me sunanka? Sunana DJ Awarwasa. To kun ji sunan shi DJ Awarwasa. Na ji kana magana akan yar mage. Ni kuma ana tunani na yar mage ya kai dan damban da za ka kai, ya kai dan dambe, amma akwai wasu abubuwa ko na ce akwai waɗanda suka fi karfin shi sosai wanda sai ya jira. To amma kai ya kake gani game da yar mage? Ni gaskiya ba na wani tunanin wani sai ya jira. Ba na tunanin wani sai ya jira, kawai abu ɗaya dai kalma ɗaya da ya faɗa wacce na yarda da ita, wannan shi ya faɗa kuma ni ma na yarda da abin da ya faɗa. Na cewar in lokacin damban shi bai ba zai yi damba da mutum ba. Amma kuma shi wannan ya wuce lokacin na yar magen to ya jira, akwai lokaci yana nan zuwa. Ka gane? Sa'ilin nan daga gurma da hajjamus. Daga gurma da hajjamus ban cire ma kowa ba. Ko shi wannan ya mai kisa uku ake ce mai garkuwar kurma ko? Garkuwar kurma ai shi za su buga damba da shi ranar Lahadin nan, Allah ya kai mu a gidan ɓanɓariya nan Malaban Yanya. To shi ma wallahi tallahi ƙarya yake ce wai baya tunanin wai yar mage a cikin ransa. Ban tare numfashinka ba. Ka ce yar mage ya ce baya damba da wanda ya fi karfin shi. Baya damba da wanda. Shin to in ba na ƙarya ba, kamar na ga sai damba da autan mamman a wannan a Kano, kuma na ga sai damba da Alasan, kuma da naji ana tambayan shi yan jarida yana cewa babu wanda ya buge shi wanda bai rama ba sai garkon kurma daga bangaren gurma da shi da Alasan. Shin wayannan kana tunanin sun fi karfin shi ne ko kuma dai ya kake gani? Wayannan garkuwan kurma ba zan ce ya fi karfin shi ba, sa'a ce, nasara ce, ita kuma damba ce, in ta zo bayan na ba ta kasancewa. Kuma shi ma ya jira wannan kisa uku. Insha Allah daga shi bai kara, sai ya jira wallahi. Sa'alin nan shi kuma Alasan da kake magana, Alasan shi ma wannan lokacin sa ne. In sarautar damba tana kanka, amma fa kai ma ka jira, shi ma ya jira. Duk wannan kisan da suka yi suke tunanin sun kashe shi, wallahi zai rama. To magana ta gaba, Malam Shehu ko ce DJ Awarwasa ko? Shin ni abin da bana ganewa a gidan dambe in na shiga sai in ga idan ana dambe da Gurmada da Jamus, sai in ga an buge Jamus da kudu da Gurmada suna murna. Haka zalika in aka yi dambe da Gurmada kudu da Jamus, sai in ga Gurmada suna murna. Wai shin supporter sun kudu da Gurmada a haɗe kuke ne ko ya ne? Ni ban gane bane gaba daya. Sai in ji ba kudu yana shiga al'amarin kudu yana shiga al'amarin ka san wani abu ne? Ka san ita dambe kamar siyasa ce, wannan yana son nan, wannan yana son nan, wannan yana son nan. Duk wanda yake son Gurmada za ka ga yana son kudu, duk wanda yake son kudu za ka ga yana son Gurmada. Haka duk wanda yake son Jamus za ka ga yana son kudu, duk wanda yake son kudu za ka ga yana son Jamus. Amma ba kasafai suka fiye son Jamus ba. Mu dai mun ba haɗin kanmu ya fi tare da Gurmada da kudu. To yanzu kana ji, yanzu misali kamar damban da za a yi a Malaban Yanya gidan na Maciya Mai Idris Bambarewa na wannan satin, an sa damban yar mage da shi da garkon kurma damban naira 150, kuma an sa damban Alasan da shi da dogon dogo wanda za a ƙara mamaita wannan damban a gidan dambe. Alasan zai ƙara shan kashi ke. To ya kake ganin wannan dambe guda uku? Akwai damba ɗayan ma, waye ne ma ɗayan? Yauwa a yi kullum da bago alkawoji. To wannan dambe guda uku da za a yi a Malaban Yanya, kar ka bari a baka labari, wani irin fata kai ke wannan damban? Da farko dai ina fatan Allah ya sa ya tukunna daya, barin fara ta kan damban dogon dogo da Alasan. In za a maimaita me zai faru? Me kake fatan ka? In za a maimaita ta a turmi na ɗaya ba kisa, amma na biyu zai an yi kisa. Kuma ni na tabbatar da dogon dogo ya ƙara buge Alasan. Sai ya ƙara buge shi ko ana so ko ba a so, wallahi. A nan gefen ina fahimci abin da kake nufi, fatan nasarar ka kan dogon dogo. Yawwa. To magana kuma yar mage da shi da garkon kurma ba, kaga dara ta ci gida, saboda garkon kurma dama kana supporter sun Gurma da kana da supporter sun kudu. To damban da za a yi a Malaban Yanya Gurma ɗaya ne da kudu, ya kake jin wannan damban? Gaskiya dai akwai cin kuna makwaɗi, amma fa ina son yar mage ya buge garkon kurma ba dan wani abu, saboda shi baya samu ko fansa da kotu, saboda nawa ne yar mage. Yana ɗaya daga cikin 'yan damban da nake so a cikin duniya. In Allah ya da wannan karan dai
sai ya ɗauki fansan nan ko guda ɗaya ce sai ya buge shi. To magana kuma damban bagon alkawaji da shida ayi kullum fa. Bagon alkawaji da ayi kullum na fi so a yi ta duro kawai a tashi ba kisa. Kawai a yi kare jini biri jini ba na. To wancan satin ayi ya buge shi. Ya buge bagon alkawaji. Ayi kullum ya buge bagon alkawaji. To da mangare. Ne amma dai gaskiya dai a yi ta dai kawai ta kare dai kawai ni dai na fi son kawai a yi ta iya ne kawai kowa ya kwaci kanshi da kyar. To maganan zuwa gidan dambe ran Lahadi. Da ke nan maraban yanya. Mace da namiji da mutum da aljani da shege da shegiya ka zo ka kalla. Kar ka bari a baka labari da a baka labari da sai mun kara muku jamus. To a wannan lokaci kuna tare da ni kaina Kabiru Shantos tare da DJ Aworosa wanda muka yi bayani akan damban wannan sati a gidan Ciyaman Idris Bambarewa. Nawa ga wata ne ma? Yau muna 13 ga wata. Ya kama 25 kenan. Muna 23. 25 ga watan 1 2026 a nan maraban yanya. Na barku lafiya.